Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina al-karim sayyidina Muhammad khatimul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka gani a shirin da ya gabata cewa akwai abubuwa da dama waɗanda a zatanmu kamar suna da wahalar faruwa ko kuma ma ba za su yi ba, amma daga misalan da muka bayar ashe abu ne mai yiwuwa a samu wani gida wanda ke da akwai mai gida da iyalai a cikin gidan, matar ba ɗaya ba ba biyu ba, watakila uku ne ko hudu, amma kuma duk da haka ana zaune lafiya, sannan kuma ana zaune cikin wadata da yalwa da walwala, sannan kuma yara suna da tsafta, suna da ilimi, suna da tarbiyya mai kyau, sannan kuma iyayen yaran kenan su kuma suna zaune lafiya, gida ma hankali a kwance, sannan kuma mai gida hankalinsa a kwance yana fita waje sana'arsa ya dawo isar da gidansa lafiya cikin farin ciki, gobe ya sake fita cikin nishadi da karsashi da kuzari. Wannan abin ba tatsuniya ba ce, ba almara ba ce, ba labarin mutan da ba ne, da gaske ne an yi, a halin yanzu ma ana kan yi, wasu da yawa gidajen haka suke, kuma ana faɗar wannan ne ba don komai ba sai don saboda a yanzu maganar da muke yi a ƙasa abin da yake gudana a sararin duniyan nan, da akwai garuruwa da al'ummomi da ƙabilu waɗanda har yanzu suna da wannan yanayi na mutum ɗaya ya zama yana da mace fiye da ɗaya. To ko don su ɗin ma dai ma na ta wannan maganar don su ga cewa ashe abu ne mai yiwuwa su zauna lafiya. To yanzu abin da za mu tattauna kuma a wannan karan shine wasu daga cikin hukunce-hukunce na fiƙihu wanda malamai suka riga suka karanci koyarwa ta addinin musulunci, suka karanci ayoyi na alkur'ani, saboda ayoyi na alkur'ani sun saukar da shari'u da dokoki da tsare-tsare. Daga cikin waɗannan ayoyi malaman sun fito da hukunce-hukunce da za a iya amfani da su a tsara zamantakewa ta tsakanin mai gida da matansa. Sannan sun karanci sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kama daga kan rayuwarsa. Idan mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalai da yawa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya koma ga ubangijinsa, yana da iyalai guda 9. to kuma annabi alaihi salatu wasallam da matansa rayuwarsu gabaki ɗaya da ya yi cike take da shari'a da koyarwa, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa cikin girmamawa da mutuntawa, yadda kowace ɗaya daga cikin iyalansa dalilin aurenta dalili ne mai zaman kansa. Annabi alaihi salatu wasallam bai auri wata mace saboda huce haushin wata mace daga cikin iyalansa ba, kowace ya aure ta ne saboda ƙauna da jin kai da rahama da falala, wanda ke shi Allah madaukakin sarki ya riga ya bashi izini da dama, ya halatta masa ya auri mace fiye da 4, abinda kuma ya zama sauran al'ummarsa su an takaita su akan cewa kar su wuce mace guda 4. to a nan mun ga babban misali yadda annabi alaihi salatu wassalam ya zauna da iyalansa, kuma Allah ya hore rayuwar ta zama rayuwa ce ta al'ada, ta ɗabi'a, ta yau da gobe, ba rayuwa ce ta mu'jiza ba wadda zai zama na cewa dole matan nan sai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so shi za su yi. Na'am, shi din ma suka yi, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya hore cewa an samu wasu abubuwa na mutuntaka na zamantakewa yau da gobe, wanda annabi alaihi salatu wasalam ya yi haƙuri, ya nuna juriya, ya nuna fahimta, wanda daga nan ne muka samu abun koyi cewa a gidan annabi alaihi salam ma an samu wasu abubuwa wanda suke buƙatar mutum ya yi haƙuri, kuma su ma iyalan an samu wasu abubuwa da suke buƙatar su ma suka nuna cewa sun yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zama abun koyi ga mata su ma su rinka yin biyayya ga mazajensu. To duka malamai sun karanci wannan rayuwa ta annabi alaihi salam, sun fitar da abubuwa da yawa
to su ne za mu ɗan tsintsinci wasu abubuwa daga cikinsu mu tattauna a hali yanzu ko sa zame mana shari'a da kuma ƙarin haske a zamantakewar gidaje namu na ƙasashe irin namu waɗanda har yanzu ana al'adar nan ko kuma ce ana aiwatar da yanayin rayuwar nan ta zaman iyali wadda mai gida ɗaya yake zaune da mace fiye da ɗaya. To da farko da tukuna komai bayyana abu da fitowarsa ƙarar a gurin jama'a, malamai sun tashi magana a kansa suna magana a kan shari'antuwarsa da dalilan shari'antuwarsa da hukuncinsa kasancewarsa halak ko ba halak ba. To don haka ne mu ma za mu sake binta tasu mu maimaita, duk da ke kowa ya sani a musulunci namiji ya auri mace fiye da ɗaya wannan abu ne ya halatta. To shi sa an tashi zance suka zancen hukunci, wai me hukuncin auren mace fiye da ɗaya a musulunci? Sukan ce hukuncinsa shine halacci. In an ce halacci shine ma'ana idan mutum ya yi bai laifi ba, ba a hana shi ya yi ba, amma kuma wato ba wajibi ba ne, ba wato abu ne da aka karfafa cewa a yi shi ba, amma idan an yi shi dama ba a hana shi ba, kuma idan an yi shi sai a tafi da shi yadda ya kamata a yi, shine mubahi. Abinda idan mutum ya aikata shi ba za a ce ya aikata abinda dama can ai wajibta masa aka yi balantana shi yasa yanzu ya yi shi. In kuma bai yi shi ba, ba za a ce ai da abin nan wato idan ya aikata shi ba ya aikata shi don dama cin wajibi ne a gare shi ba. In kuma bai yi shi ba, dama ba a wajabta masa ba, kuma rashin yin bai zama ya aikata haramci ba. To saboda haka yanzu za mu ga ce abinda malamai suka nuna kenan na hukuncin shi wannan auren mace fiye da ɗaya. So daga cikin kuma hukunce-hukunce bayan zancen hukunci na shar'anci cewa shari'antacce abu ne, halattaccen abu ne, mubahi ne, abu ne wanda ke ya halatta a yi shi. To kuma a cikin hukunce-hukuncen shi aka nuna cewa an wajabta yin adalci a cikinsa, kamar yadda dama can adalci tsakanin mata da miji wajibi ne, kai ai adalci tsakanin kowa da kowa ma a rayuwa wajibi ne. To amma a magana aure muke, shi yasa ake karfafa magana akan adalcin nan, cewa wajibi ne. Abinda kuma ake nufi da adalci shine mai gida ya yi mu'amala mai kyau da shi da matansa. Idan da mutum yana so ya gane ma'aunin mu'amala ta kyautatawa tsakanin mata da miji, to ya koma sanda yake neman auren. Idan mace tana so ta gano ma'aunin kyautatawa da za ta yi wa mijinta, to ta koma sanda mijinta yake neman ta da aure, in dai da akwai soyayya a tsakaninsu. Za a ga sanda ake neman auren nan, shi miji wanda yake neman aure yana ta kokarin duk abin da zai farantawa wadda zai aura rai, kuma za a ga yana daure mata abubuwa da yawa. Watakila wani abu da za ta yi wanda ba haka iso ba, amma zai daure, wani lokacin ko a fuskarsa ba za ta gane cewa abin bai ya so ba. Haka ita ma mata kowane lokaci wanda zai aure ta tana kaffa ta faranta masa rai, kuma tana jure masa wasu daga cikin abubuwa da ba za ta yi ta nuna masa damuwarta ba, kuma kullum za ta so ya ganta kalkal a wanke a shafe, ta yi wanka, ta shafa mai, ta ci ado, ta yi kwalliya, kuma kullum za ta so in ya kalle ta ya ganta wato abace mai kayatarwa, kuma tana masa fara'a, tana sakin zuciya. Ai haka mata suke kafin a aure su, haka maza suke kafin su aure matansu. To wannan shine ma'aunin kyautatawa, ya kamata a ci gaba da aiwatar da shi bayan an yi aure. So ana so a ce mutum ya zauna da matansa da irin wannan yanayi na farantawa da kyautatawa. Sannan yana daga cikin ma'anar adalci shine ciyarwa da kuma zama da iyalai, zama na alheri da jin daɗi da faranta zuciya. Zama kowace mace an yi mata wannan mu'amala ta gari, ba tare da nuna bambanci ko fifita wata akan wata ba cikin matan da mutum yake da su. Wannan a dunkule shine abin da ake nufi in an ce adalci tsakanin mata. Ana so, kamar yadda Imam Shafi'i yake fassara adalci, yace abin da ake nufi da adalci shine mutum ya kame gabarin yin abin da yake mara daɗi ga abokin zamansa. Mutum ya kauce gabarin ɓatawa matansa rai, kuma sannan ya hutar da su, cewa idan da wani haƙƙinsu a gunsa ya hutar da su, ba sai sun tambaya ko sun nema ba, ya ba su haƙƙinsu tun kafin su nema. Wannan shine adalci, a kamar yadda Imam Shafi'i ya fassara shi a dunkule.
wanda kuma wannan bayanin da iya nuna mana ƙololuwar kyautatawa. Dama kuma Allah maɗaukakin sarki kamar yadda na faɗa, ai ya umarce mu da yin adalci a kowace sabga, a kowace hulɗa, a kowace mu'amala. Allah yana cewa idilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Adalci ya fi komai kusa da sawa ku zama masu tsoron Allah. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, ku ji tsoron Allah. Hakika Allah ba abin da bai sani ba, duk abin da kuke aikatawa Allah madaukakin sarki ya riga ya san shi. Saboda haka ya kamata mutane su mu faɗaka da wannan, ya zama da cewa a cikin dukkanin hulɗoɗin na iyalanmu da akwai adalci a ciki. Kuma maganar ta adalci ta shigo a cikin maganar ƙarin aure. Lokacin da Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ku aura daga abin da ya muku daɗi na mataye, ko guda biyu ko guda uku ko guda hudu. Sai Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ku kuna tsoron ba za ku yi adalci tsakankanin matan nan in kun aure su da yawa ba, to ku zauna da mace guda ɗaya, ko wannan namiji matarsa ɗaya, amma wannan ya fi kusa ya sa ba zai yi zalunci ba, ba kuma zai shiga cikin wani abu na wahalhalu da ta gayyara ba. Saboda haka adalci ne ya zo a tsakiyar ayar da ta yi maganar da take zancen ƙarin aure. To wannan ya isa ƙara mana ƙarfin haɗa adalcin nan da maganar ƙarin aure, domin babu sanda mata suke da kukan adalci fiye da lokacin da suke da abokiyar zama. Wani lokaci mace tana zaune da mijinta shi kaɗai, wasu abubuwa da dama wanda take iya kau da kai, amma in tana da kishiya sai ka ga bata iya kau da kai din ba, saboda da'awar a yi mata adalci kada a zalunce ta. To saboda ka ƙara ƙarfafawa akan maganar nan ta adalci yana daga cikin muhimman hukunce-hukunce da suka shafi maganar ƙarin aure da malamai suka yi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa maza wasiya, ya ce da su ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah a zaman ku da matanku, ku kyautatawa matanku. fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahum bi kalimatillah. Ku dinnan da kuka auri matayenku, kun aure su ne da kun dauki amanar su ne da sunan Allah madaukakin sarki, kuma sun zama halak malak ɗinku ne da kalmar Allah madaukakin sarki. To tunda da sunan Allah kuka ɗauko matan nan, to ku yi zalunci, domin Allah madaukakin sarki baya son zalunci, baya umarni da zalunci. Allah ya sa muna da rabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.